A kamar yadda na yi muku bayani yan uwa a baya cewar insha Allah zan kawo muku bidiyo akan yanda wato ake gudanar da aiki akan YouTube, wato yanda zaka ɗauki wato bidiyon wani ka ɗora akan channel ɗinka ba tare da wato ka samu copyright ko kuma wani abu makamancin haka ba, ko kuma har ya kai ga YouTube sun baka straight, wato ma'ana sun hana ka ɗora bidiyo tukunna har tsawon wata 6. So insha Allah a cikin bidiyon nan zan nuna muku hanya dalla-dalla, kuma ku biyo ni cikin bidiyon step by step ba tare da mu ɓata lokaci ba. Sakamakon yanayi na wato mutane da dama da suke mini tambaya akan irin wannan abun, to shi yasa yau na ce bari na yi magana akai shi. So amma kafin mu je mu fara gudanar da aiki, yana da tunatar da kai kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, sannan kuma ka danna wannan bidiyon alamar like. Mu je a fara bidiyon. Bude datan wayarka. So da zaran ka bude datan wayarka zaka je ka nemo wato YouTube, ka shiga YouTube. Wato idan ka shiga YouTube, da zaran YouTube ya bude maka, zamu jira shi ya dan bude mana kaɗan because yanzu muka bude datan. Okay, so kamar da kuke gani, da zaran YouTube ya bude maka kamar haka, akwai buƙatuwar ka shiga nan gurin searching. Da ka shiga gurin searching nan, idan ka shiga gurin searching zaka dan jira shi ya wuce. So idan ka jira shi ya wuce, bari mu gani, yawwa. So zaka wato rubuta abin da kake so ka ɗauka, imma comedy ne, imma wani abu ne wanda ya shafe ka, ko kuma wani abu ne wanda kake so, irin abu kake so dai ka ɗauka haka a YouTube, wato a YouTube a cikin channel ɗin wani wanda baka so a sa maka copyright ko kuma wani abu makamancin haka. So zaka danna wato abin da kake so ka saka, sai ka rubuta. Ni zan rubuta iPhone, kamar da kuke gani na danna na rubuta iPhone. So ina so wato wayoyin iPhone in kalla wanda ba su da copyright, ko kuma in kalli wanda YouTube za su bani daman na yi amfani da shi. So daga nan kamar da kuke gani sun watso mini wayoyi. So abu na gaba da zan yi a nan gurin shine, so zan danna wayannan layuka guda uku da kuke gani wayanda suke dot din nan. So idan na danna su kamar haka, kanan wani guri da aka rubuta mini filters na farko. So na farkon zan shiga filters. So da zarar na shiga zai watso mini wato bidiyoyi kamar haka, kanan wato option kamar haka. So za ku kalla abubuwa da dama: live, 4K, HD, submitting, CC source, creating common 360 degree, VR 18. So da sauransu dai za ku kalla cewa ga abubuwa da dama. So abu na farko da za ka yi, kawai ka danna wato inda ka rubuta creating common. So idan ka rubuta creating common, so sai ka zo ka nan ka yi apply. So da zaran ka yi apply, duk bidiyon da ka gani a nan za ka iya ɗauka ka yi amfani da shi, kuma ba tare da wani ya yi maka bayani akan wai copyright ko wani abu makamancin haka ba. So duk bidiyon da ka gani daga nan za ka iya ɗauka kai amfani ka da shi, babu wani problem, kuma babu wanda ya isa ya sa maka copyright. Amma ka san da wani abu guda ɗaya, ya akwai buƙatuwar idan ka ɗauki bidiyon ka je ka cire murya ko kuma ka cire magana, sannan kuma ka je ka kai masa wani editing naka daban, ka canja wasu abubuwa, ka canza halin, ka canja background in bidiyon ma da ɗan sauran wasu abubuwa. So za ka iya caccanjawa. So wannan shine abu na farko da za ka yi domin ɗaukan wato abu bidiyon mutum a channel. Kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa ba wai iPhone ɗin bane take gudanar da aiki. Za ku kalla channel ne na mutane da yawa. It's our biggest sale of the year. Get 99%. Ba mutum ɗaya bane wanda yake da irin channel ɗin da yake saka iPhone. Za ku kalla cewa wannan channel ɗin da wannan channel ɗin ba ɗaya bane. Za ku kalla cewa da bambanci. So za ku kalla a yayin da ka zo ka ɗauka, za ku kalla cewa yanzu daga nan dai a wannan bidiyon dai kowanne channel ka shiga ka ɗauki wani bidiyo, so babu wani problem, babu wanda zai sa maka wani abu. Sakamakon wato an sa ka cire copyright ɗin da yake kai, wato ka nemi izini a Google Teams. So bari shiga ku gani. So kamar da kuke gani daga nan, ni na riga na nemi wato izini. So daga nan ƙasa za ku kalla inda aka saka creating common. Ana nufin an bani dama kenan in ɗauka ni je ne abin da nake bukata da shi. So amma mafi akasarin mutane, so za ku kalla cewa ba wai suna ɗaukan bidiyon bane gabaki ɗaya. Wasu suna ɗaukan short ne haka, wanda za su ɗan yi wa mabiyansu nuni. Kana irin bidiyon ka haka, kuma ka yanki kaɗan daga cikin na wani, ka gudanar da aiki domin nuna wa wani cewar ga abin da kake nufi. So amma za ka iya ɗauka gabaki ɗaya ka yi amfani ka da shi. Amma in har za ka ɗauka gabaki ɗayan, ka tabbatar da cewa
ka cire masa wasu abubuwa, ka cire murya, ka cire wakan da yake ciki, ka canja da sauran wasu abubuwa. So wannan shine zaka ji daɗin yin amfani da shi. So wannan shine takaitaccen bidiyon a yau insha Allah. Yan uwa na gode, kada ku manta kuma ku danna min alaman subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa, ku zaɓi all, sannan ku danna bidiyon nan alaman like, kana ku ajiye comment ɗinku a comment section. Na gode, mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Don nan nake ce muku wassalam.